Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa yau mun zo mu yi alƙalancin kamar da shugaban ƙasa Bazoum ya ce yawan aihuwa shine ke kawo talauci a cikin ƙasar Nijar. To kai Bazoum menene dalilin da yasa kace hakan ga? Matsala ta yawan aihuwa. Wannan ita ce umar ba'isa talauci da muke fama da shi. Sai ka ga mutum guda yana da yaya 20, yana da yaya 30. Ya isa, ka ba wasu su furta albarkacin bakin su Bazoum. Ya isa. Kai madaki me zaka ce akan abin da ke faruwa? Ba wai aihuwan ne ke sawa suke rayuwa cikin talauci ba. Fitina ce abba su so. Zaman lahiyan nan da suke bida, zaman lahiyan nan da suke so, shine yasa suka zura muku ido domin su ga in kuna iya hidda su daga cikin talaucin da suke Bazoum. Saboda mi na faɗi wannan magana, a ɗan misalin da nake so in yi a nan shine, idan ka ɗauki kudancin Najeriya da baka sunan shi ba, ka san ko dan mine suke nan suke samun sauyi, ko dan mine suke nan su ba ta tsaro, duka ba nan da yi. Amma cikin wannan hali aka samu diyar mace da miliyar guda. Bazoum in ba da zaman lahiya ba, mun tafi mu yi kwance mu sa muku ido kuma kuna milkin mu a haka. A haka gidana babu dala 20 a galgala min miya da goma yi in sha. To Bazoum, me za ka yi cewa akan maganganun da talaka suke ta waɗin har yanzu akwai hannun Muhammadu Isu cikin mulki, da hannun shi na ke ba da ƙarfin guya ana yushu komi da komi, don hannu kai na bayyana raba. Me za ka yi cewa ka haka? San makiyayen mu suna bakin ciki da ba mu samu matsala tsakanin mu da Muhammadu Yusufu, kuma shi suke wai in suka irin wannan maganganun ko za su ɓata